Bace. Baka gane mai magana ba? Na gaje na kira ka na cika saving din nan bana. Allah kin ga dan ni ban gane ki wace ce. Wallahi ka gane. Shekara nawa kai ka dauka kana jin wannan murya? Kawai sai yanzu na kira ka ka ce mun baka gane ba. Kana nufin ka manta take na? Ah. To ne mace ƙarya nawa zaki ban? Maliyan nawa zaki ban da zan mace ƙarya? Na ce ban san ki ba wace ce ke mun bayani mana kai. Kin ga ba ki cinye katin ki ni babu duwana. Ki bayani mana. Ni ba ai mun gajanci. Katin ba shine matsala ba. Sauraron muryar shine abin da yafi muhimmanci. To Rahab ce. Ke Rahab. Wai ke ce kin ga Allah ko me za kai a duniya ka kamanta Allah ko ba ka bane ba ke mata aure ce. Saboda haka bai kamata ki raka kira na ba ka ci je ki shiga bishin Ubangiji ne ma ki je ba ni. Ko ba ka bane ba aure ba abin wasa bane ba. Ki daina kira na. Na sani mata aure ce amma a da ai ko ina da aure kiran Abdulbasi ba zai taba zama laifi ba. Ni laifi ne a gure na saboda ke ba muharrama ta bace ba ko ba haka bane ba. Daga tsaki har ga Allah baki da aure yanzu. Eh da gaske ne. Ba zan iya zama babu kai ba. Kuma ina so mu haɗe da kai. In kuma ka iyadda to wallahi zan kashe kaina. Subhanallahi. Kar ki ƙara faɗa irin wannan magana. Kin gane? To ina so mu haɗu. Ya za ai? Ba mu haɗu da ke yanzu ba. Ban tabbatar da cewa kina da aure ko baki da aure yanzu ba. So in na tabbatar daga ƙarshe kya ji maganar da za ai. Amma dai yanzu ni ban tabbatar da baki da aure ba kwai sai mu je mu haɗu da ke. Ba a samu wata matsala ba. A'a. Yanzu da makare ne da ni Abdulbasi? Ina gama yadda da ke. Ina yadda da ke a baya. Na yi ƙoƙari su na gama yadda da ke. Ban sani ba ko zan sake wata yadda da ke idan muka haɗu na tabbatar da kin sake halinki. In kin sake to. In darawan mu sake rayuwa sai in goma yadda da ke. Idan na ga lokacin da ya kamata mu haɗu za mu haɗu. To na gode Abdulbasi. Ka yi haƙuri abin da na yi maka. Insha Allahu ba zan sake ba. Ba komai. Na yafe miki. Allah ya yafe mana. To ni ma na gode. Sai an jima. Hey Nura!